Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ba kowa a gidan ne? Wa alaikum salam. Wallahi na je ban daki. Ai ina ta sallama na ji shiru. Ina bayi. To ai na gani. Na gani. To mai gidan baya ciki ne? Baya nan wallahi ya je wajen ta'aziyya. Baya gidan? Baya nan. Alhamdulillah. To kuma dama ai tallan magani na kawo maka. Kuma ga shi kayi rashin sa'a baya. To tsaya mana. Ke baki da bukata da maganin ai sai a baki. Yana nan ne. Kaga ba sai ya karba mana. Ba haka bane kin san ni likitan ma'aurata. Ina son mai taimako in taimaki mai taimako. Musamman ko mata da kuke da taimako. Haka. Yawwa. Faɗa abin da kike so ne kuma zan baki. Tunda baya nan dai ni kam ba abin da nake bukata. Laifin yaro fakiwa, laifin babbarowa. Haka. Yawwa. In dai akwai taimako a tare da ke, ni ma akwai taimako a tare da ni. In na samu 2000 ma ni kan kawai. 2000 kacal? Kacal. 2000 kawai. To yaushe rabuwa da ganin ta. Ni rabuwa da ganin ta. Allah na manta. Kan araban gadon mu. Shi mai gidan baya bayarwa. Wannan uban mammakon? A duk garin nan ba wanda ya fi shi mammako. Gashi kuma da masifar san. To ina da maganin. To ina da maganin. Kike wannan 2000 tukuna wanda muka yi. Kina dina. Na gode. Yawwa. Na gode likita. To in dai ni zan taimake ki ke ma za ki taimako ba abin da zai hana ba ta cin magani. To. Shi ke na gode. To ai da mu dan shiga daga ciki sai ai gwaje. Me kuma za mu yi a cikin likita? Ke mu ba bari ki gani ina zuwa. Mu za mu je mu yi gwaje. Kin ga wannan? Kina ganin hasken ta nan? A'a. Rana ta kashe ko? To aikin bai wani hadi. To. Yawa. Daga ciki za mu shiga. Daga ciki za shiga. To mu je? A ba wanda dewa. To. Ba da dewa. To ana so. Ai dama ai ba ku baki ko? Ba baki. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. To ko dai fita ta yi. To ai kuma da ta ciki aka sa sakata kuma kai. Amma dai baba. Baba. To da rabbiya. Lafiya. Kike mun irin wannan. Ina kina buga mun kofa. Kamar wanda zaki koma daga ki sha nono? Jarababbiya kuma baba. Ha? Na shigo gida ba kuwa na yi magana ba amsa ba shine na ce bari na gani ko lafiya? Lafiya kalau kaya nake canzawa. Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma kofa haka? Ba zan garke ma kofa ba. Kuma yanzu da abu da na bar kofa ai tsara ba ki da ni ko. Ha? Kinga. Ba ma jira ki da ki. Je can gangaren mahauta. Ki siyo mana kan rago mai kyau. Baba, ina kuma muka samu wannan ko dai tsuntuwa muka ko kuma kuɗin baba ne ya shigo hannunki? Kin ga ba na son yawan magana. Ke dai je ki siyo mana. Ki zo yau a gidan nan mai kaca-kaca. Sharaban da mutuna ma a gidan nan baba. Ai yanzu nan. Haka dai nake so isa wuri to ima za. Sai na dawo. Ka shirya ka tafi da yarinyar nan ka tafi ta same ka tona min asiri. Likita. Da kashe kuɗi kai gini ya filasta nan ma din da gagare ka filasta kaga makocina da yake yi wani ya yi noma ya filasta gidanki ni fadin ya haka tanga ta sai na san ya hau ta tantabaru ko kuma
Ke ba da kame kike a nan. Kuma ta kan. Ko kamar kai ya shago. An ƙara ganin kina da komai gida. Dai da wayan. Ga gidan ku sana ɗima matu amma ki ko yaushe kina leƙen gida. Ga gidan ku can an ya muku ɗumame amma kina leƙen kakan da gidana. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum uwa bacci. Dan gidan kasa. Bidale bi ko mu buta. Ka ga buta can. Ga ta can. Ya ka buta nan. A'a. Ba su ne zai ba daki. Yanzu tattabarin nan suka saba da ruwan butar sai su zo su garin sha su zama ka kayi a cikin yazo alwala ta ki ba ya ƙi yin tsari haka ake rayuwa Da ruwa a ciki da ruwa. kace ƙara aje mu buta ana To. yanzu yan gwangwan suna zuwa yan gonan nan ya rasa wannan buta ita aka ce ɗan adam kai na ga farin wando ɗakin nan waye mai shi waye mai farin wandon nan ni nawa ma ɗinkin da na ba tela ba fari ba ne ja ne amma in shi gwanzo ga farin wando. Allah wandon ka ne mai gida. Amma wannan wando kamar zan tafi lahira. Wandon ka ne ba. Haka ne. Nawa ne. Haba, ni na san ai wandon. Nawa ne. Jiya ne ma da na buge wajen tela ashe fari ne yadin. Alkur'an ba naka bane mai gida. Kani na da ya aiko ya ce in wanke mishi. Shi wannan kadan naki. Maje. Maje? Maje da na ganshi da Haruna Halifa a dauki kayan garaya an yi inugu. Asabe fa za su yi garaya. Gaskiya ba wandon ka bane. Wallahi wandon. Tsakani na da. Dala ba ta hauka, mahaukaciya kawai. Ba ki da hankali. Tantabaru ma ga sunan sun kusa karewa. Kai hawa kike kamar farashi. Za ki ce wani ba maja ba Haruna. Kai. Wai Allah ne. Lalle wannan mutum. Wato shi da ganin kuɗi ke ma sa Allah ya sauwaye. To ka je ka dawo kuma wallahi kuɗin nan sai ni ma na san yadda ne na nemi ka tsona a ciki. Ha kawo kura da shan bugu da karfi da karba kuɗi. No. Dan renin hankali za ka rena man hankali. Ka ganni ka ce lafiya baka san abin da yake faruwa a garin nan ba? Ba ka da labarin likitan ma'aurata? Wallahi ban san shi ba. To billahi la ilaha illa huwa. Wallahi ban san shi ba. To wannan me kake da wannan farin kyallin? Wannan? Daga hankali. Rasuwa aka yi makotan maza jariri ne aka yi fajiya irin sa za a yi mai likafin. Ƙarya kake wannan wandon likitan kai. Wallahi ba yanzu aka zo yadi ɗaya ne. To ka kiyaye shi don yadda na gidanka ba za ka ji daɗi ba. Billahi la ilaha illa huwa na rantse da Allah idan na ganshi. Ko wannan farin kayan da ka gani mutuwa aka yi makotan mu. Ba irin nasu ba. Za a ƙara wata mutuwa. Daga na kike? Daga nan nake. Ariya kike? Daga ganin irin wannan 'yan matan ku ne kayan likitan ma'aurata ko? Wallahi ni ban ma. Ba ki gaya min gaskiya ba? Ban san shi ba ma. Na rantse da Allah zan. Ware. Ki ware na ce! Ba ki ware ba! Ware Allah! Kada yin wani gani. Filani, yau ya na gaji ba ƙwarya. Allah ƙwarya tana gida. Ki ce yau akwai bikin yan nono kenan. Sosai ma kuwa. Allah? Bai da gaske ba dai nono bane ka samu nono gidan shi ka zo. Da shiru ka jama'a su ji.
Zuru ka jama'a. Dan ma an rasa. A'a ke kuɗi sai da boyo. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Tunda kin ce ba matsala yau. Ba ka da matsala komai. Dai nono ne ka sha nono. An gama. Sai kirga. Guda bakwai ne sun ci. Haka ne. Ba dai nono ba ne. To in tahi mu je? Wani mu ci. In tahi mu je? Sai mu ci. An gama. Ai da zafi kan bage ƙarfi. Kin zo kin dasa ni a yin kamar wani rogo ba. Kin shige gida kin sha mata waye. Ga nonon ka. Kaga ka samu nono. A'a. Na samu nono ko an sami nono ya same ni. Shi ne nonon ne wannan na 7,000 din? Na 7,000? Ni ba wannan ba nan na nufa ba. Ni ba nan na nufa ba. To me kake nufi? Wannan ko watan azumi ne zan sa wannan 7,000. Ni ba nan na nufa ba wallahi. Duk gwanintan da na maka ka tuba nonon da na kawo maka mai kyau ga fari mai ara. Ka ce bu gaggaci an ce ni ba wannan na nufa ba ko? Batun da ta shiga ne ko? Amma nonon 7,000 a wannan kwanan nonon 7,000. Kai Allah saurara Allah. To dan gidan jar'iya. Ke me yana ki da wannan a jauna? Wai fa 7,000 ya bani wai in ta masa nono. Ka duba nonon da na kawo nono mai kyau wai ya ce ka shi yake nufi. To wanne yake nufi? To wanne kake nufi? Am tambaya ta ma kake. Amma tsoro ina ga miki da narka da irin wannan garurin. Amma kai yanzu in ba dan raƙuma bane a wannan za a kawo mu wannan a naira 7,000. Wannan raƙuma ne? Yanzu ba doyan ku da ke ba. Na fi san wannan kuɗin da tsoron kullum. Wannan raƙuma. Kaga. To shikenan kwantar mun da shi man balli. Shi yare. Sai ma kwanta. Ai ba zan ma kwanta. Sai ma kwanta. Kaga. Da kai ne. Ko ma ke mai matar kwanta. Ko kwanciyar kabari ba na yanka an Allah ya yarda. Amma duk abin da za ku wancan uwa tabbatar bai gani ba. Ga hi can kofar gidan can baka gan shi ba ne. Ai tsoron maza. Lai Allah. Ni ma tsoron ina ga ne na rika da irin wannan nan ba. Kun gane ai. Gaskiya ku ce ki ko? Mun wani karware. Biya na kai. Yi za mu dan ƙara sani akwai wajen sai da mu. Sirrin simi. Na? Don kin ga kuɗi cewa a cikin wani kallon shirin sirrin baki ɗaya goma. Da, na faɗa. Yadda ka faɗa, wadda yin jiki. Ya kuke sirrin mu media. A ci gaba da kallon sirrin. Lalace ke kawo. Ba su media ba. Dan Allah. Dan Allah, mai mutane ma yi. Haka ne zan gane. Na ina zuwa. A ci gaba da kallon sirrin. Ina kira ga masoyana ku ci gaba da kallon sirrin su media domin nishadi da walwala a cikin wannan tasha ga sirrin su media.